Kyawun dare baya amsa sunansa sai da hasken farin wata da taurari wanda suke kewaye da shi. Kada ka yi motsin da mutane zaka ankarar da su akan maganar cinikin. Inda yiwuwar hakan kawai ka faɗa sai a bar maka price din. Yanayin maganganunki yana nuna kamar ke ce wacce na zo nema a nan gurin. Okay, ka ji labari na kenan kafin ka zo nan. Warai kuwa ta bani labarinki kuma ta kwatanta min gurin da kuma yanayin da kuma a inda zan same ki, duk abubuwan kuma da maganganun naki sun yi kamanceceniya. Wace ce ita? Menene sunanki? Ta bani bayani akan cewa sunan wacce zan haɗu da ita ya fara da H. Wannan shine dalilin da yasa na tambaye ki sunanki, saboda na ji ko ke ce kuma na tabbata.